Menene cikin suna da kuma jam'iyya? Sunana Agama na Madaki daga ƙaramar hukumar Dala. Me ke tafa da kai cikin wannan shiri? Na zo na ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala da al'ummar da suke Kano gabaki ɗaya su kula kuma su gane da irin aikace-aikacen da mai girma Deputy Minority Leader Rep Aliyu Sani Madaki yake yi. A yanzu idan ka shiga ƙaramar hukumar Dala, Madaki ya shiga mazaɓu sai farke kwalbati yake. Sai gyaran kwalbati yake. Kwalbatin da idan ba irin kujera irin ta su mai girma Deputy Minority Leader ba wani wanda ya isa yi. Dan na ga wani ma ya je an gaya mai aiki ya zo ya yi a mazaɓarsa ya kasa. Wallahi nake gaya maka suka je suka gaya wa mai girma Deputy Minority Leader a ranar da suka gaya masa ya zo ya fara aiki mai faɗa da cikawa. Madaki ya zama agogo sakin aiki, kullun aiki, ba inda yake sai aiki. Ya kewaye karamar hukumar Dala, duk inda ka shiga sai kaga aikin Deputy Minority Leader. Wani irin ayyuka suka yi waɗanda kana ji suna cewa wani abin da yake tamukawa kawai ɗumama kujera yake da kuma ihu na siyasa? Madaki ai ya bi zama ɗumama kujera, Alhaji. Yanzu kana ganin a wannan lokacin 'yan makaranta banda wa'yancan wanda aka biya musu, an zo an ƙara biyan wasu ɗaliban, an ƙara biya musu kuɗin karatu su 1,600, an ƙara biya musu kuɗin karatu na manya-manyan makarantu. A yanzu haka Madaki ya ɗau nauyinsu ya ƙara biya musu kuɗin makaranta. Na rantse da Allah baka bi na bashi rantsuwa. A yanzu na kama hannunka muka shiga ƙaramar hukumar Dala. Ko makawo ne kai in ka shafa sai kaga aikace-aikacen Madaki. Amma kana ji suka ce wai zango ɗaya zai tun da ya rabar tafiyar Kwankwasiya domin su suka bashi wannan takara kuma suka sa yi nasara. Ɗan Kwankwasiya sun sa faɗan wannan kalmar. In dai ka ban jagoransu Rabi Kyashi sai sun ce ka lalace ba za ka ci zaɓe ba. Sun manta Allah ne mai yi. Sun manta Allah shi yake yi. Shi yake ɗaukar mulki ya ba wanda ya so. Idan Rabi Kyashi yana so ya ba kansa mulki ai ya fi kaunar kansa da kansa. Ya ɗau kujerar ya ba kansa shugaban ƙasa bana. Ai yana son shugaban ƙasa. Ya ba kujerar ya ba kansa shugabancin ƙasa bana. To amma da yake Allah ne mai yi, a ba Allah ya ikonsa. Madaki yanzu a ƙaramar hukumar Dala ko Kwankwasa ne ya zo aka kada ƙuri'a a ƙaramar hukumar Dala, Madaki sai a kada Kwankwasa. To a wace jam'iyya zai tsaya bayan ya jira lokaci ai yanzu muna da jam'iyya. APC kuma takarkaru da dama. Ai yanzu mu muke da jam'iyya. Mu ba kungiya muke ba, mu a jam'iyya muke. Ka jira kuma lokaci zan ƙara dawa zan ƙara gaya maka. Zaka ce na gaya maka. Madaki abin da kowa ƙaramar hukumar Dala.